ka nisanci abin da zai ɓata maka rai a cikin rayuwarka. Wani lokacin yana da kyau ka nisanci abin da zai ɓata maka lokacinka ko kuma ya ɓata maka rai, wanda ba tare da ka amfani da komai ba. Kada ka ji shakku kai hakan, ko da kuwa zai guje ka wannan abin. Ka san mahimmancin kanka, kada ka bari wani ya yi amfani da damarsa ya sa ka yi asarar lokacinka. Ba komai ne ya cancanci amsa ba, wasu tambayoyin shiru ya fi dacewa da su. Ka zamo mai kyakkyawar niyya, mai gaskiya da amana, ƙauna, zumunci da kuma zaman lafiya. Za ka yi mamaki yadda mutane za su so ka